Ah, ji. Ni yasa ba san sayan gida a gurin wanda ba 'yan boko ba. So, What's the bullshit? kai dalla ku ɗaya ba. What is this? Yaron Obama kake haka? Kai akuya ne ko? Hey, who are you? Su baban ku ne kai ina zuwa waye biyo ku? Who is Baba? The government is in the man, she come over here. What is he saying? Ka san ya zai. Ai ni na ji labarin barayi da waye sun yi gogarin nan suna mutane hauka ko? To alƙur'an ka ga karatun da nayi ɗan sanda nake nema. Ka Allah ɗine musu. Wallahi sun ja mun wuya. Dangi hauka. I am a monkey.